Ni haifafen kofar Dumi ne. A hanyar nan sama da shekara 60 muka santa, muke kuma binta, muke rayuwa a kai, wanda yanzu an samu canji a wannan gwamnatin. Tun gwamnatocin baya da suka wuce ba su samu daman waɗannan irin aiki na alkhairi da gwamnanmu na jihar Bauchi ya mana ba. Ƙauren Bauchi an samu ƙaruwan arziki, an samu walwala, kuma har yanzu mutane sun amfana ba iyaka akan wannan hanya. To muna godiya wa gwamna ba ƙarami ba, tunda duk gwamnatocin da suka wuce a baya ba mu samu wannan din ba. Ni haifaffen cikin kofar Dumi ne. A shekaruna ina da shekara yanzu 68, kuma alhamdulillahi wannan hanya da muka samu wanda ta taso tun daga kofar Alkali Aminu ta bi Bakaro ta zo kofar Dumi, to mun yi farin ciki ainun da samun wannan hanya, saboda da gaba ɗayanta hanyar ko mashin da motoci da mashin namu duk kullum muna da cikin faci ne da gyare-gyare. To amma alhamdulillah a halin yanzu to hanya ta zamo kamar a kana London, kuma wannan hanya ba ƙaramin taimakawa yake wa jama'a ba. Kuma muna fatan wannan aiki da gwamna yake yi, kai mun yaba masa ainun. Saboda haka muna fatan yanda yake wannan aiki ya ci gaba a wasu wurare kamar yanda ya fara yake yi mana a nan. To wannan hanya na kofar Dumi ina jin kafa ma Bauchi wanda take da shekaru 217 a halin yanzu. Mu mutanen kofar Dumi, Bakaro, Doya, Gwangwangwan, to mu kan kullum a cikin addu'a da mu kasance ma gwamna Abdulkadir Ƙauren Bauchi. Don da in ka sayi masara a wani wuri, kai ko ka je anguwa ne kana son ka zo kofar Dumi, to fa ba dai yiwu ba. Dan a caɓa ko sallaman kama ba zai yi ba, dai kama hanya. Sallaman kama ba dai ka sayi masara, to fa ba da aka maka ba, sai dai ka raba biyu ka riga ɗaukowa. To amma yanzu alhamdulillahi daga gate na kofar Dumi, Bakaro, Gwangwangwan, Doya har zuwa gidan Alhaji Mahe, wato rufe ido ma da ka isa wannan wurin ba matsala. Mu kan alhamdulillahi. Mun jima muna neman wannan hanya kusan shekara 30 ba mu samu ba, sai zuwa mai girma gwamnati Allah ya kawo mana shi, kuma muna ƙara masa godiya da fatan ci gaba, muna masa fatan alheri. Mun samu an yi gyare-gyare a lokutan baya, amma na yanzu da aka yi shine ya zama final na gaba ɗaya kenan. Da girma gwamnan jihar Bauchi, Ƙauren Bauchi, distinguished senator, shi ya ɗauki nauyin yi mana hanya tun daga ƙofar gidan Alkali Aminu ya kama ya bullo hannun ƙofar Dumi. Wannan aikin ya shafi gidaje da yawa, ya shafi filaye da yawa. Alhamdulillahi duk wanda abun ya shafe shi an yi compensating ɗinmu, an biya mu yadda ya kamata, kuma an biya cikin lokaci kafin aka zo aka ci gaba da aiki. Da a ce kuma hanyar nan da muka samu sai a zo a mana wutan sola kuma a gefe, kai da nan ya wuce abin da za a faɗa. Gaskiya wannan hanya da aka shimfiɗa mana shi a yanzu abu ne da wannan anguwa sama da shekara 30 ko wani abu makamancin haka take neman hanya irin wannan, amma ba a samu ba. To a gaskiya mutane anguwa sun appreciating wannan hanya da mai girma gwamna ya shimfiɗa, kuma an ji daɗi kwarai da gaske yadda da ka tuntuɓi dattijai da matasa da sauran yara. Gaskiya a ji duk gaba ɗaya sun recognizing wannan hanya, sun appreciating abin da aka yi na wannan titi. Abin ya yi kyau kwarai da gaske. Wannan waje da Allah ya sa muka samu bunƙasa da ni'ima na samun titi
wanda mai girma gwamna Bala Muhammad Kauran Bauchi ya taimake mu da shi. Muna farin ciki da godiya da ban girma da jinjina saboda akwai gwamnati da yawa da ta shuɗe wanda mukan kai ƙorafi har wajenta ba su samu sun mana ba, amma wannan ba mu kai ƙorafin ba ma muka ji labarin an ce za a zo a yi mana wannan aiki, wanda yanzu duk wanda ya san ƙofar Dumi da idan ya zo yanzu yakan ga ƙofar Dumi ta canja saboda wannan aiki na titi. Muna matuƙar farin ciki na samun wannan ci gaba na wannan hanya a wannan unguwa tamu. Ba shakka a da mun ɗan sha gwagwarmaya saboda irin yanayin hanyar da kace mutum ƙofar Dumi abinda zai fara tunani shine damuwarsa shine batun hanyar ƙofar Dumi. To alhamdulillah da Allah ta'ala ya kawo aka shimfiɗa mana wannan titi, muna godiya wa Allah ta'ala akan wannan babban ci gaba da muka samu, kuma Allah ta'ala ya saka wa wanda ya kawo mana dalilin samun wannan ci gaba. Na biyu shine daman duk lokacin da ni'ima ta zo wajibi ne al'umma unguwa da mu fito mu nuna godiyarmu.